guys za ba ku shi yanzu wasa yi mana ina suke ina kuke for the first time 1968 muna makaranta na ta karatu har da rubutu na ta samun karuwa a duk makarantu yanzu ba a samu saboda wuya na karatu 2015 zuwa 17 ko kuna ce ma zuwa 21 wane ne zai ce mun baya biyan kuɗi kuma har yake karatu babu shi kan garin mu ko unguwar mu a da can akwai sauki na karatu za ka kira ka makaranta idan ka yi karatu babu ko sisin ka balle ka wahaltu babu kuɗin fuska babu kuɗin PTA ko me kyauta ne haɗi da ɗan dabaru yo what's up ina suke na kasance ina neman ɗan kuɗi dan na yi karatu wurin aiki an kore ni saboda ban da karatu na rasa wanda zai bani ɗan kuɗi na yi karatu sai ya bana kira ya ce min dana kar da ma ka damu dana kai ka makaranta a dan ka yi karatu a kai na makarantar har na fara karatu no explanation in the class wani har ka fahimci wannan ba ta duba ma yadda ma ake karatu yanzu hala ake yi a kan makarantu babu fanka ba taga babu kujeru